Kika ce kina Sokoto ko? Ina Sokkoto. Allah sarki, Sokoto birnin Ado. Birnin Ado kuma birnin Shehu ne. Okay, sorry. Haka ne fa. Sokoto birnin Shehu. Da yake kin san na ɗauki tsawon lokaci ban ziyarci Sokoto ba. Rabona da Sokoto tun da nake dawowa daga Kalaba. Kalaba kuma me ya haɗa mu da Kalaba? Kalaba ai kudu ne. Okay, haka ne. Kalaba kudu ne, sorry. A ba komai. Na ce ba? Allah, ko za ki samun 100,000 sai in sa miki miliyan 1 saboda ki samu na shan ruwa. Na menene kuma? A'a, kawai kyautatawa ce ne yi miki. To ka bari kawai, na gode. Baby, wallahi sai kin sa 100,000 nan. Dan mazan Allah ki yi kokare ki sa ɗari. Malam na ce maka bana so. Ba za ki sa ba kenan? Malam ko dai kai dan 419 ne. Wallahi sai na sa miki miliyan 1 nan. Ai ba ke kika tambaye ni ba. Wannan kyauta ce ne yi miki ko? Duk da haka ka bar shi kawai. Na ce ba? Ina jin ka. Amma ke baki da kashin arziki ko baby? Na ji bani da kashin arziki. Kenan ba damuwa. Ba ki da rabo? Ba damuwa. Ki ta fama da wahala aiku. A banni a haka. Ta riga ta gane.